Hafiz ɗan Mama Records. Kuɗi abin aje a nema ne, yaro mai arziki ka zamta Morgan raro. Maganar kuɗi ake ga hannu ka fito ka nuna idan kana da ba a gani ta kuɗin siya. Mai zamani da daɗi inda kana da kuɗi mai daban-daban, amsa mai daban-daban, mai daban-daban ɗan hiyo daban-daban, mai daban-daban ayyauke da zamani oh mai daban-daban ɗan hiyo ka sha muje shadau ne da tambari oh mai daban-daban gayu ku ce Hamza, yara ku ce Hamza, tsohi ku ce Hamza, 'yan mata ku ce Hamza ku ce Hamza. Mai daban-daban Hamza, ga gwaninmu ya zauna, ku jira na gaida dan umma, ai guda kure 10,000, makiyanka sun kasa. Mai zamani ne na ba wani babu shakka, na so yabonka dan na sha na fitinka. Hafiz na mama ban sautin gaida Hamza, oga ni shi ɗin ai mai gida ne. Hafiz na mama an gona da maza aki gulbi na waka. Bismillah rabbana waka zana ayyana ta masu zamanin garin danya mai daban-daban. Morgan Music présente. Ko da gani ba tambaya dan yiwo buhun gaya, yaro ɗauki hannuwanka su ciko da jini. Idan ka kalli ki gudu sa gudu yayi balaguro, dan yiwo addu'ar uwa ce ta zaman ka garkuwa. Ni mu garin mu danya gayin mu ba su ƙarya, ya za a yi a bar mu ba dai muna da rai sannan da lafiya, labarin mu za a yi a duniya. Mu yan garin danya Hafiz na mama ne, tauraro na duniya, a bar ku lafiya. Adi angon Fatima zo ganina, Ambu angon Rashida na yaba ma, Masa'udu angon Ubaida, sarkin masoya. Manager de la famille 5 Tolls on the mix.